Ya mutumin kaji wakan da muke da zakin waka. Ali Jita ba. Mu video din ma ana nana editing din video. Daga ce zakin waka sai ka tuna mini da sarkin mawaka. Waye sarkin mawaka kuma? Nazirun Alagogo mana. Waye ba shi sarkin mawaka? Point of correction, sarkin maroka za ka ce. To haka suke faɗa masa ne. Na ji yana irin wai ka gani irin directors na wai cutar irin ka gane mutane da wai irin movie industry Hausa movie industry haka. Wai suna cuta da irin basu da adalci da waye da waye. Ya yi musu film ne ba su biya shi ba. Muna nan ya zai musan kawai dai na ga wani yana yin magana ne irin wai ka gane irin shi yana dan irin mutane ba su da adalci. Shi ana magana ma adalci sai yana da bakin magana. Ga tuna magana. Allah ku cewa Ali Bobo ya fito fa ta samu fa. Ga shi ana magana adalci shi abin da yawa Ali Bobo yana ganin cewa man that guy kai kawai ma ni karshen ta me yawa Ali Bobo ma da ya gama cutarsa ba kama sai sa kai ba. Kuma ya ji ya ce wa mutane. Ba ma yana ta adalci. Ana yi post wannan abu. Allah ya zuci Fir'auna a zahiri. Allah kana da video din maganar da yayi? Ni ba zan yi sabi wannan abin a wayana ba. Wai lokacin na tuna lokacin da ya fito yana cewa wai Ali Bobo ya kamata ya kama yaran nan da suka yi da so samu ne. Wai